babanka ne jikin ya tashi, saboda haka za mu koma da shi mu mai da shi birni wajen magani. To shine na ce bari in zo ka ba da kuɗin. A nawa ake bukata? Wancan karan 10,000 haka muka kashe kuma ba ko kwandalinka a ciki, saboda haka yanzu 10,000 za ka kawo mu kama hanya mu tafi. Kamar yadda wancan karan kuka kashe naira 10,000 nan babu tawa a ciki, wannan din ma za ku kashe kuma ba zan iya bada tawa ba. Sumbuli. Ya za a yi kana da dukiya mahaifinka ba shi da lafiya? Tsohonka ne ko tsohona ne? Tsohonka ne. Man ka san cewa ita kanta rahin lafiya ka san ibada ce ko baka sani? Ibada ce. To ka kyale shi ibada. Ga wani sabon shirin barkwanci Sumbuli. Ai, wane ne baka nama? Tsakani da Allah. Ku ji tsoron Allah, ku duba girman Allah cikin maganan nan. Zaki mutu zaki koma ga Allah, zan mutu zan koma ga Allah. Nama guda nawa na tsora akan kanta? Ba 11 ba ne? To nan guda 9 ne sai an gaya min inda ɗayan ya shiga. Salamu alaikum. Sumbuli. Bai so a ci moriyarsa, bai so a amfana da shi, hatta a gidansa dan wake ma sai ya kirga shi. Gaskiya wannan ba adalci ya kuma na yafi na kowa kankanta. Kar ki kuskure ki saya min ciwon ba miki abinci. In dai wajen zubi ne ludayi ɗaiɗai na zuba da rabi. Sumbuli kakan marwata AUK Entertainment suke da shiryawa a wani uba kwakwata ba da umarni Nura Sharif. Sumbuli Ya zan bada kuɗi 10,000. In kirga kuɗi 10,000 ba na hawa bane. To Na ɗauka saboda mahaifinka bai da lafiya. Ko? Sannan na bada wa'innan kuɗi. Kuma shiru a ce wai an zo an tambaye ka wai kai ne ka aiko ka ce kai ba kama da su. ni ne na karɓi kuɗin nan da hannuna a wajen ka na ci ko ko a'a tsoho na ne irin ta kuɗi a wajen ka ya ci. Mahaifiyarka ita je ta guri na ta karɓi kuɗin. Kuma mahaifinka za a yi wa magani. To sai a samu tsohuwa ta yi ƙoƙari ta nemi 10,000 ta baka. Idan da kuɗin nan babu abin da zan yi da su zan ɗau 10,000 nan bayar. Bismillahi kuɗin mutane. Bismillahi rahmanir rahim kuɗin mutane. Kudin mutane? Sumbuli